Let me, at this point, advise the federal government, especially. Zan yi amfani da wannan dama in ba gwamnatin tarayya shawara, musamman game da yadda ake raba arzikin ƙasa. Daga bayanan da muke samu, kamar yadda kasafin kuɗin ƙasa ke tafiya yanzu, ana karkatar da mafi yawan kuɗaɗen zuwa wani yanki guda na ƙasar nan. Yesterday, I was to come by air. Unfortunately, my airline decided. Jiya, da nake shirin zuwa nan ta jirgin sama, sai kamfanin jirgi ya ɗage tafiyarmu daga ƙarfe 3 na rana zuwa 8 na dare. A dole na ɗauki hanya ta mota. Daga Abuja zuwa Kaduna har zuwa Kano hanya ce mai muni da wahala matuƙa. Tabbas, mummunar hanya ce ƙwarai. Kuma wannan ita ce hanyar da aka fara gina ta shekaru da dama da suka wuce, tun farkon mulkin jam'iyyar APC. Yanzu kuma ana ce mana akwai wata sabuwar hanya daga kudu zuwa gabas da za a yi. Zan bayyana a nan cewa muna goyon bayan gina ababen more rayuwa ko'ina a cikin ƙasar nan. From the south to east. But a situation where government is taking our resources. Amma idan har gwamnati za ta rika ɗaukar dukiyar ƙasa tana yin ayyukan gina ƙasa, ta bar sauran sassan ƙasar haka kawai, wannan ba daidai ba ne. Ban yarda da hakan ba, bai kamata gwamnati ta yi irin wannan ba. That is the right thing to do by the government itself. DCL Hausa